Assalamu alaikum, kuna ne tare da Jafar. A wani lokaci za mu yi magana ne akan amfanin barci wajen inganta karfin hadda da kuma karatu. To bacci yana daga cikin abubuwan da suke da matukar muhimmanci a rayuwa, wanda ya kasance idan mutum yana kokarin ko baya samun cikakken barci, to barci yakan samu matsala a rayuwarsa. Wanda barci muna yin barci a cikin rayuwar mu gaba ɗaya cikin uku na rayuwar mu barci ne. Wato a cikin ɗaya cikin uku na dukkan rayuwa da zai mutum da zai a duniya barci ne, wanda yasa kenan idan ya kasance ka ɗauki ɗaya cikin uku na barci a rayuwar da kai a duniya, to lallai barci da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Wanda yakan sa barci yakan rabu, wanda zai sa wasu ɓangarori na ƙwaƙwalwa ya samu daman aiki ta inganta wajen kai saƙonni, wajen dawo da saƙonni, wajen tintintini na abubuwa da mutum ya karanta ko ya haddace ko ya gani ko ya koya. Wanda ya sa yara da ƙananun waɗanda aka haifa da ƙananan yara sukan yi bacci da yawa, wasu su yi bacci awa 16, 17. Wato kenan su yara kusan gaba ɗaya ranar su bacci ne, sai yasa da safa ga yaro yana yi addishuwa, yana rawa, yana yawo, ya doki wannan ya je wannan ya yi wasa, ya je nan ya je nan. Wanda yasa lokacin da mutum ya fara ƙoƙarin ya yi barci, wanda zai sa ɓangarori na ƙwaƙwalwa ya fara aiki. Wato dukkan ƙwaƙwalwa sai ta fara ƙoƙarin ta koma ta yi barci. Da mutum ya hau kan gado kuma, wanda sai sa bangaren da yake kula da barci sai fara aiki a kwalwansa. Wato bangaren da suke kula da barci sun hada da tsakiyar kwalwa da kuma samanta da wani bangare na kasan kwalwa ko wuyan kwalwa. Daga lokacin da mutum ya hau kan gadon sai kwanta yana barci, a daidai wannan lokaci me yake faruwa? Abin da zai faru shine akwai barci da kira da sunan REM da kuma barci na kamar barcin ya rabu kusan mataki wajen guda 4. To matakin da zamu bayani akai shine abin da kira da REM. To shi REM wani abin da kira da rapid eye movement, wato lokacin da mutum yazo zai kwanta barci, idan sa na karkarwa, sannan sai gaba ɗaya sai fara wasu mafarke kwakwalwarsa ta aiki. So wannan shine kira da REM. Lokacin da idan sa na sauri yana gudanar kana kifta, so kwakwalwarsa za ta ci gaba da aiki. Wannan sai ya sa a samu wani abin kira da sleep spindle, wato wasu abubuwa na barci sai suna daukan duk abin da mutum ya ci nan kan lokacin zuwa su mai da shi dogon lokaci, wato za su tara ya cikin kwalwansa, a kulan masa da shi, a tara masa shi, sannan kuma ya samu daman da zai tuno da wannan abu da ya haddace. Wato kenan daga lokacin da mutum ya kwanta barci aka samu wannan lokaci na REM ya zo, to baccin nasa zai inganta masa kwalwansa da kaifin tunani. Zai ci gaba da barci yana tunani mai yiwa, yana mafarki, yana ganin sa a wata duniya daban. Kamar barcin awa ne ya kamata mutum ya a rana, wannan ya danganta mutane kala-kala ne. Wani zai barci kaɗan, wani zai da yawa, wani gajeri, amma fi yawanci barci kan kama ne daga awa 7 zuwa 8. So a lokacin da mutum ya tashi daga barci zai ji shi cikin annashuwa, sannan kuma zai ƙara masa kaifin tunani na kirkire-kirkire, ƙara masa kaifin kwakwalwa. According to wasu abubuwa da research da aka yi daga wasu wurare a cikin ƙungiyoyi na duniya, kamar wanda kuke gani, sun kawo cewa barci yakan ƙara wa mutum gina tunanin mutum da kaifin kwakwalwa a lokacin da yake wannan barci nasa. To idan ya kasance ka sa alam ka kashe ta kai barcin ya fi maka, za ka tashi cikin annashuwa da ƙarfin jiki, ka samu daman kai karatu, ka tuna shi, ka iya karatun kuma cikin kwanciyar hankali, kuma gane shi, ka samu ƙarfi da kuzari a jikinka. Wannan yasa a yi barci mai kyau domin samun ƙarin ƙarfin kwakwalwa. Mun gode. Kar ku manta ku yi subscribing ko kuma following namu a wannan channel namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.